Kura da fatar akuya shine labarinmu na farko. Cikin tashin hankali na tashi zaune tare da ƙara ƙura wayar da ke hannuna ido. Shikenan ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dame ɗaya sata. Na miƙe tsaye, zuciyata na tafasa yayin da bugun ƙirjina yake ƙaruwa. Kiran da ya shigo wayata ya saka na ji gabana ya kuma faɗuwa. Wayar hannuna tana neman faɗuwa saboda karkarwar da hannuna ke yi. Ba ma hannuna ba, hatta ilahirin jikina rawa yake. Ban san lokacin da na ɗaura hannu a ka tare da ƙwalla ƙara. Sai kuma na zube ƙasa na hau gunjin kuka. Lallai na tafka babban kuskure a rayuwata. Ta ina zan fara? Kira na biyu ya sake shigowa, wanda ya ƙara karyo wata zuffa daga goshina. Duk da ɗakin akwai fanka wadda tana da ƙarfin gaske kasancewar da wuta a gari, amma ni zafi nake ji. Ina nan zaune kamar mutum-mutumi, haka na dinga ganin kira daga mabambantan mutane. Sai dai na kasa ɗaukar ƙwaya ɗaya don na kare kaina. Na shafe tsawon awa ɗaya a ɗakin ba tare da na iya nemo wa kaina mafita ba. Cin ana bugun ƙofar ya ƙara ɓaɓɓago min da wani tashin hankali. Hatta bugun zuciyata na san ya zarta misali. Tabbas wannan bugun ba kowa ba ne face mama. Kenan ita ma an tura mata? Na furta da rarrauniyar murya. A lokacin da na ji tana faɗin ki buɗe ƙofa ko na ɓalla, kuma idan kika bari na shigo da kaina to na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Jin haka ya saka na doshi ƙofar da niyyar buɗewa, sai dai kuma har lokacin ban samu ko da kalma ɗaya da zan iya kare kaina ba. Ina buɗe ƙofar na ji an yi min ɓarin makauniya a fuska. Numfashina da kuma ganina suka ɗauke na wucin gadi. Da ƙyar na iya buɗe idanuwana, a lokacin kuma na ji an fara buguna kamar an samu ganga. Ina jin hayaniya sama-sama, a lokacin na ji wasu suna bayar da haƙuri, amma ba zan iya tantance muryar mutum ɗaya a ciki ba. Sai ta mahaifiyata kaɗai da na ji tana faɗin a barta ta kashe ni, ai da haihuwata karɓarina. Na riƙa ji a raina ina ma irin ta littafi ko fim ta kasance da ni, wato in suma kawai ko don na samu sassaucin azabar da nake gani. Sai dai ban ga alamun sassauci ba. Hakan ta saka na fara ƙoƙarin nemo wa kaina mafita ta hanyar tattaro ɗan sauran ƙarfin da ya rage min na yi waje. Ina fita na faɗi ƙasar tim, na ƙara sakin wani kasalallen ƙara saboda gaba ɗaya jikina ya mutu. Tuni na miƙa kai bori ya hau. Da ƙyar wata mata ta kama ni tare da ɓoye ni a bayanta. Lokacin bakina da hancina tuni sun fara fitar da jini. Ban gane ko wace ce ba, sai ta nufi da ni hanyar chemist. Na gane maƙociyarmu ce Anty Hadiza. An wanke min ciwon, sai dai ina ta ɓoye fuska don gani nake kamar tsirara nake a gurin kowa. Gani nake kamar duk duniya ta san abin da na aikata. Anty Hadiza ita ta ja ni gidanta, ta kuma bani abinci, sai dai ba zan iya ci ba. Haka ta yi min dole, da ƙyar na iya yin spoon 3 don kowace loma da ƙyar take wucewa. Jin wani abu ya tokare a maƙoshina, abincin kuwa ji nake yi kamar ɗata ta bani haka ruwa. Na kwanta don na samu nutsuwa na kuma huta, sai dai nutsuwar ta kasa zuwa. Idanuwana gaba ɗaya raɗaɗi suke kamar an watsa min barkono. Ina kwance ina tuno irin yaudarar da Aliyu ya yi min, ya ribace ni har ya sabautar min da rayuwa. Rantse idanuwana ne na tuno farkon haɗuwar mu da shi, yadda soyayyar shi ta yi tasiri a gare ni. Na fara haɗuwa da Aliyu a zoo, kasancewar ni mace ce mai son namun daji. Haka ce ta saka duk ranakun hutu nakan je zoo, Asabar da kuma Lahadi. Wani zuwa da na yi a ranar Lahadi tare da ƙawata Fa'iza. Bayan mun gama kallon namun daji mun yi hotuna, sai Fa'iza ta buƙaci mu je gadin mu ɗan huta. Da farko har na turje, amma daga baya kawai na bi ta muka ji. Mun tsaya a gate, muka sayi drinks, sannan muka shiga muka samu ɗaya daga cikin kujerun muka zauna. Muna shan lemu, muna taɓa hira. Wurin ya yi min daɗi sosai, kamar daga sama muka ji sallamarsa. Muka ɗago gaba ɗaya muka kalle shi. Tabbas Aliyu haɗaɗɗe ne kuma kyakkyawa ajin farko. Bai sha wahala wurin shawo kaina
na karɓi soyayyar shi. Sai dai tun da muka fara an san shi a gidanmu a baki ne kaɗai, amma ba a taɓa ganin fuskar shi ba domin bai taɓa zuwa ba. Kullum yakan zo skul ɗinmu lokacin ina aji 2 na jami'a, sai kuma a zo idan ya zo yakan ɗauke ni ya kai ni shopping. A haka muka rufe watanni 2 muna soyayya. Sai na fara bijiro masa maganar zuwa gidanmu domin na gaji da haɗuwar titi. Wata ranar Asabar ya ce min idan na zo zoo shi zai mayar da ni gida. Na yi farin ciki sosai. Yana zuwa muka sha hira. Gab da la'asar muka tafi da nufin zuwa gidanmu, sai dai na ga ya nufi Sahad. Ya shiga ya yi fakin mota, ya kuma ce in jira shi zai shiga ya ɗanyi min shopping. Ko bayan ya fito ya saka ledar a backseat, sai dai akwai wani dambun nama da ya shigo ya zauna da shi a hannu sannan ya ajiye mana. Suhaila, ki taɓa naman nan ki ji, ya yi daɗi sosai. Ba na gajiya da cin dambun Sahad a ko da yaushe. Na yi murmushi tare da faɗin, shi yasa kake ta ƙiba abinka, ashe wannan ne sirrin. Na yi bismillah na kai bakina, daɗi har kunna na ji. Na kalle shi na ce, ban taɓa cin dambun nama mai daɗin wannan ba. Sai kuma na fara hamma, lokaci guda naga komai yana ɗauke min. Ban ƙara riska kaina ba sai akan gado a kuma ɗakin hotel. Na yi kuka kamar idanuwana za su tsiyaye. Ban ga Aliyu ba, amma na tabbatar shi ne ya ci mutunci na ya kuma ɓata budurci na. Babban kuskuren da na tafka shi ne kasa faɗawa kowa da ne, ciki kuwa har da mahaifiyata da ta kawo ni duniya. Na bar abin a raina, a tunanina babu wanda ya san sirrin. Ban san cewa Aliyu ya ɗauki bidiyo na a lokacin da yake amfani da ni. Tun daga ranar na daina samun lambar Aliyu, kuma ko na kira wayar shi ba ta shiga. Ya kuma yi blocking ɗina a duk kafar sadarwa. Haka na haƙura na fawwala wa Allah tare da dana sanin Aliyu a rayuwata. Sai dai sai da ciwon ya fara warkewa kawai kwatsam ya watsa bidiyo na a social media. Duk wata kafar sadarwa ya watsa su, ga kuma fuskata ta bayyana ƙarara. Ya kuma rubuta karuwar gida mace amanar iyaye a jikin bidiyon. Ban san ana yi ba har sai da ya turo min bidiyon tare da cewa wannan shine sakamakon yaudarar maza da nake yi. Na rasa waye ne yaudara da har na cancanci wannan hukuncin. Na yi ƙarfin faɗa wa Anty Hadiza abin da ya faru, sai dai ko da sanarwar mama ta ƙi yarda da ni. Gani take na watsa mata ƙasa a ido. Kuma me yasa ban faɗa ba tun a baya? Sai yanzu gaba ɗaya maganganuna ganin su take a matsayin ƙarya. Ta kuma ce ban riƙe maraicina ba, kasancewar tun muna ƙanana mahaifinmu ya rasu. Haka na ci gaba da rayuwa babu daɗi. Muna ji muna gani, haka muka sayar da gidanmu, muka bar unguwarmu saboda yadda mutane ke zaginmu. Sai dai duk da haka na kasa samun sukuni. Haka na haƙura da karatuna na daina zuwa makaranta saboda ko ina na shiga nuna ni ake. Kwatsam wata rana ina zaune, wata ƙawata mai suna Zakiya ta tura min wani voice note guda 5 masu ɗan tsayi. Na shiga tsananin tashin hankali jin muryar Fa'iza tana faɗa wata ƙawarta wai ita Habiba cewar ta biya wani gaye kuɗi don ya fara soyayya da ni. So take ya shammace ni ya kuma ɗaiɗaita rayuwata. Ranar ban iya bacci ba, na shiga cikin ruɗu da kuma tashin hankali. Tunda abin nan ya same ni kowa ya guje ni, amma Fa'iza a kullum tana tare da ni, tana jana a jiki. Har cewa ta yi ita da yayanta bai yi aure ba, da sai ta tilasta ya aure ni. Fa'iza gani nake kamar ita kaɗai ce masoyiyata a kaf faɗin duniyar nan. Sai dai ban sani ba, ashe ita ce ƙashin bayan matsalata. Tuni lokacin har na zama depressed. Wani lokacin hauka-hauka nake har sai an kulle na a ɗaki, musamman idan abin ya faɗo min a rai. Washe gari a gidan su Fa'iza ne tsinki, na kuma tuhume ta, sai ta nemi ta musa. Na nuna mata shaida, a nan ta fara kame-kame. Daga nan ta sanar da ni cewa ita kawai ta ga komai ni ce ke yin nasara. Ga tarin samari, ga farin jini, sannan ina yawan nuna mata abubuwan da nake. Hakan na sosa mata rai, kuma gani take yi ina faɗa mata ne
saboda kawai ta ji haushi. Ni kuma har cikin raina ina faɗa mata ne saboda ita ɗin ƙawata ce wadda nake jinta tamkar 'yar uwa. Amma a cewarta yaudara ta kaɗai ta ce ya yi, ba ta yi tunanin zai ci mutunci na har haka ba. Kenan faɗar samunka ya zama matsala? Na yi tunanin ita ɗin abokiyar farin ciki ko akasi ne. Ashe ban sani ba, kura ce lallaɓe da fatar akuya. Darussan labarin nan, mu zama masu sirri. Ba kowane alkarin mu za mu faɗa ba, domin akwai wanda burinsu kawai mu faɗi. Mu san irin ƙawayen da za mu ja a jiki. Ba kowane haƙori ne idan ya mana dariya take gaskiya daga zuciya ba. Mu daina saurin yarda domin amana ta yi ƙaranci. Uwa uba, ɓoyewa iyaye matsalolinmu babban kuskure ne, domin ba mu da wanda ya fi su a rayuwar nan. Idan a YouTube kuke saurara, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon shiri da zarar mun ɗora. Idan a TikTok ne, ku yi following, sannan ku yi liking, sannan ku ajiye comment a comment section. Idan a Facebook ne, ku yi following, sannan kuma ku yi comment, ku yi liking. Mu kasance da ku a labari na gaba don jin da me ya zo. Labarai ne za su zo daban-daban, wasu na gaskiya ne, wasu kuma ƙirƙirarru ne. Mu kasance da ku a labari na gaba. Bye!